Da gaske? To yanzu kin san wanda ya so nake tashi zaki ki sabin ɗina abincin nan da ke abincin nan yadda ya kamata. Allah ko? Gama taka. Ni ne me ma ka kira shi? Banzan da kake tunani ya tafi Kwatano. Wannan shine mutumin da nake baku labari. Irin rafkananin nan ne masu bibiyar matan mutane. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi kar ku biye zuciya. Shedan ne rungume ni wallahi zuciya ta jani. Au. Ya dai? Wayannan ma ai kayana ne. Kayanka kamar ya? Tona ne fa. To shi a ina ya samu kayanka da hadda takalminka? Garban kauye ne wallahi tallahi. Dan shegiya. Wallahi shege sai wallahi nan ma da ka zo shi ya turo ka kenan. A nan dan Allah dan Allah kai dai kar ku biye zuciya. Shedan ne rungume ni zuciyata ta kira ni nazo da kuma kwara kwana. Amma abin da nake so da kuran kai dai ku duba Allah ku duba Annabi. Maraya ne ni wallahi tallahi. Ku yi hakuri kar ku biye zuciya da kai. Au. Kai kana da iko ka bi zuciyarka, mu ne bamu da iko mu bi zuciyarmu. Abin nufi dai saboda ai ka san wa man qatala mu'mina muta'ammidan aka Qur'ani yace. To shi kuma wanda ya aikata irin abin da ka aikata fa.